Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa a ƙarshen duniya mutane za su zama fajirai, zina za ta zama ado a cikin al'umma, sannan mutanen kirki za su walakanta. Kai, akwai lokacin da zai zo saboda tsananin mudinsa za ka ga mata ne suke bin maza da niyyar lalata. Allah kai mu lokacin alƙur'an. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, me yasa mai himana? Ikon Allah. Bawan Allah. Tambayar ka fa muke fa bawan Allah. Normal ne wallahi. Liman muke jira kawai ya zuwa tayar da sallah. Ka san ba ma son sallar idin nan ta bar mu. Ni kam na riga da na yi alulata tun next week. Tiyani mu saka ya ina. Shikenan sai ka dawo gai. Ni kan zan wuce ba an jira ku gama hira. Zaya! A inuwa kake fa. A cikin inuwa kake bawan Allah. Malam, wala na baki ya gizo na gentobar da yawo. Bakinka kuma? Yawa. Bakinka ba shi kana No, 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 no.